rasulallah bai ji daga ta Allah me jarumta ya rasulallah wa rahama da wani wuturi guda ta Allah kahari karimi mai yaran lamari ya rako ga haska mun salari salati ga annabi albashari muhammadu mai suna zikiri da alaye dai ahyari gami da sabai nai nagari da tijani da aljiyali da shehu usman uba nagari masajen fa ma sannunku ina gaishe ku na maulana mai jarumta ya rasulallah ji kan baba na ce yau kai dai ne a gaba maiki shi ka saka a gaba masoyi mai aikin babba madarsa kawai farin tuba suna gaba kana a gaba mata fama saya auba dinin annabi ba wai ba kawai aikin ka aikin sa akan zance ka zance sa muna nan go ka maulana maiki daga ta Allah mai daruka ya rasulullah salamu ala madi mahi ya zuku wajen haulin lahi masoyan Allah misbahi farar fuska da farin tahi Aliso alaikum miftahi maza kun san ba mata ba maza jama da maza a gaba da da ubaba dan babba da nan birnin daikin kaba ji kan galin saki babba maiki mai babbar turba mare jayin arnan gaba ba wai aka rada dadi ba bakin fama kai ne a gaba bakin yaki kai ne a gaba da ka fita duba su leko ba ba za su iya ba gaba da gaba bugu dai ne ba kai ba ka sara ba su mai da ba wayar a tara ga rasulun maza aba jahil ka tun banza da yare ka yau gwagwabza amma sa kariye mai awaza ina mun ranar kashi hamza ina dan annabi sun kai ja har na san janyo bala'i ja dole ta da babu batun amaja maiki ya zo urjanjan ya sada du suka yi abajan ya kai sara ba fasawa ya gora sun gudu ba makawa wadan sa anan suka so mewa da tsoron annabi sun ta kawa bada na hunaini da annabi ba da kansa ya zo bai aiki ba bana annabi su dara ba muhammadu bai san tsoro ba fadan ko ba da takobi ba bari da baka ba ma ba da hannu ba ba su yi mai ba da ya dube su suke ruhu ba akwai wani zabe gin banza tubewa yayi da jin harba maso mai manyan jarumai kamar sai mama Ali jarumai da Umar yaro bai jamai akwai wani barzan jarumai da Allah sarki yayyo mai yana da mayakin nan tsoro shiga ya kai a cikin taro amin manzan mu yatin karo tsoro ka shigar su su yi tsoro daga ga fushin manzo babba ji an taba Allah ne rauba kada kan ba zai zauna ba tabbata guba a cikin kumba san Allah ba wai ne ba san Allah ba wai ne ba assalamu alaikum kowa muhammadu ya fitilar kowa tsira mai samun nasuwa fara fara bai kyawawa da daman Allah sha baiwa karimi annabi dan kurama mafi ilimi asalin ulama rabbul rahim rahmar rahama ya wanda kadai yake bai da kama majarumta ya rasulullah shi ne Allah ya barka ma shi ne na sama sama mai firma bari dogo dan hashimu ne jini na gina da damar rajani bani galib dan abdalani mazaje fama su duka ne ba wanda cikin su fadan mujine na bas annabi dan abbas daga je arna ba su rufu ku yaki yayyaki cunkus kudu suka yi da kudu bas bas abin fahari gwar shakin yas waji dadin Allah raba baro hashim zuriyar babba kamar sa ilahu ba zai yiwu ba farin duba kai ne abba duka fi uwa ta ko fa uba mafi sarki dan sarkaka mafi haske dan haskaka wallahi rasulu ina sanka ina san san du mai sanka sai dai abadi na yi hauka dukkan zuciyar ta take a ala da za so annabi sallallahu idan zuciya ta zamsafala wannan kuwa ta fada zilla kamar sallah ba arwala ga annabi nan ga arna nan su duba baya su kan shi annan kaman su da auni yana kuwa nan da wannan manzo ya wuce nan ado dalla ta da mahusa samar amar su insa ya san ka muhammadu kan fara da yan kama koma telesa akwai bifar ta zai ci sa bai ki daga ta Allah bai jarumta ya rasulullah ina roban ka rasulullah da Allah ya manzan Allah ranar mutuwa ta dan Allah halarto dan girman Allah da yau mun sallah sallallahu cikin kabari kaunar ka taso da dai bai min kewa manzo da wanda yazo can inda yazo habiballahi mafi kwazo madalla da kai babban manzo majarum ta ya rasulullah daga aka fara ya rauba daga aka kullewa babba wai idan bai saka fa ba zai nasara ga lamura ba aikin ai ba zai kyau ba ka kai ni ziyarar dan babba mutafa masa farin tuba mutafa mai shi ne a gaba dinde almajir madalla nasiri sharu sai babba da bai taba yi maki shi ba